yanzu da na mutu wanne yanayi za ki shiga? Ni fa ba na son kana zancen mutuwa ne. A haka ma ka san halin da nake ciki. Don me ita mutuwa ai dole ce. Kuma tana nan a rataye a wuyan kowa da kika sani. Karki bani hakuri sai da ta kokara a kwanta. To ba haka su kika zo yi ba. In ma kun shirya ke da shi bari ya dawo. An ba za ki haihu ba, ba da wuri ta zo ta haihu in ga jikoki. Shekara goma? Tunda ƙuruciyarki an gaya miki namiji ko ya shekara 100 zai iya haihuwa amma ke mace mai gajeren lokaci ce. Babu inda zaka je ne. Yau ba babu inda zaka je. Matsawar yarinya nan tana cikin gidan nan tana kiwo a cikin gidan to babu inda zaka fita a sai yarinya nan ta bar gidan nan. Yanzu mems da Allah me yake nufi da ni ne? Me kika dauke ni ne? Mijinki fa nake mai cikakken iko mai cikakken dama. Insha Allah. Sun duro kenan. Wallahi wanda na mutu na huta ya fiye min da jin wannan abu. Kai. Nada. Na shiga damuwa. Zan yi tafiya ta ne. Saboda gaskiya ni ba zan iya zuwa gidan waɗansu waɗanda ban san su ba, ban san ya zan yi rayuwa a cikin su ba su taɓa sani na ba. In ce zan zauna a gidan. Har yanzu hankali na a tashe yake. Me yasa to? Saboda Abubakar, saboda na san ba zai taɓa rabuwa da ni ba. Kada ki samu damuwa da me. Abubakar ba zai ƙara bibiyar ki ba. Ina mai tabbatar miki da cewa insha Allah matsala Abubakar ta kawo. Kin san me nake so da ke? Dan yi dariya ba. To da kyau. Kin fi masifa kyau idan na ganki a cikin irin wannan yanayin kina da Shi kenan ya wuce. to dan yi dariya ba. I love you. Sassauci Islamic Medicine kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku a halin yanzu. Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i shine wasa da al'aura don biya wa kai bukata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'annan yana haifar da saurin inzali, sa'annan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'annan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. A cibiyar sassauci idan ka zo muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya da izinillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'annan yakan hana 'ya mace aihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko ɓatan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi iznillah. Sa'annan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'annan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri tare da ƙasar Nijar. Sa'annan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire, da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya, da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka bi iznillah. Sa'annan cibiyar sassauci duk ofisoshinmu ba mu da ofis a ƙasar Benin sai saman Benin. A kiyaye, mun gode sosai.